barki yar shugaba. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Sannu sahabbai mazan jiya Dan Amina, dole a sa ku lamba daya. shugabana Jarumta kanku ta tsaya. Dan Amina, Kan manzon mu babu tsoro kuma ba fargaba. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Shehun ne ba zan bar ku ba. Dan Amina, Shek Tijjani babban uba. shugabana Shek Jilani farin uba. Dan Amina, Shek Usmanu dan Fodiyo da Gausu baba. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Annabi ni son ka nake yi. Dan Amina, Annabi ƙaunar ka nake yi. shugabana Yau na zo yabon ka zanyi. Dan Amina, Ba kowa bane masoyi nake shugaba. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Ya manzan Allah, Taha Aminullah, ya bawan Allah, Taha uban Batula, sannu Habibullah, wanda ya kawo sallah. sannu Rasulallah. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Zan yi yabo gurin shugaba ɗan Amina, baban Zara al-Mustapha, farin ciki na mijin su Khadija da Aisha Umaira nana. Manzo na farin ciki na ya shugaba. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Ya manzan Allahu kai ka zarce kowa, sannu Rasulu ya shugaba dan Larabawa. Annabi shugaba ma'aiki gata ga kowa, aljanna masoyanka ne ake rabawa. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Shi mai kinka jahannama yake shigewa, tun daga nan cikin duniya zai haukacewa. Taki a yanke a nan gurin zai tarwatsewa. Mai waye ne ya ja da kai bai zama gawa ba. Annabi shugaba ma'aiki dan Amina, in begen ka wallahi ni ba zan bari ba. Ya Allahu nan zan tsaya na sanya aya, ni da na rera baitukan sunana